son kasa sai dan kasa, sai dan kasa. Zancen kishin kasa kun san fa sai dan kasa cikakke. Zancen na son kasa kun san fa sai dan kasa cikakke. Zancen kishin kasa kun san fa sai dan kasa cikakke. Zancen na son kasa kun san fa sai dan kasa cikakke. Zance nake da Hausa diyan kasa zana so ku lura. Nijar kasan mu ce ba mu kamata duniya na. Cikin ta akwai masoya, cikin ta akwai makiya. Mai so kasan mu Nijar wallahi mun san da yayi dace. Mai ki kasan mu Nijar wallahi mun san da zai yi kunya. Komai a duniyan nan yana da farko akwai shi karshe. Akwai wasu manafukai a kasan mu sun so su ga mu wanwar. Mun san wasan a karshe sai dai su koma Faransa kwana. Koko Abuja can Tinubu ya ba su gida su kwana. Domin fada a karshe mun san da Nijar sai ta yi dace. Mu bar karni kan Faransa mu tabbatin mu mun ci gaba. A wannan gaba a karshe kun ga uwa ke kiran iya. Nijar uwa mu ce da ita ke ta kiran iya. Domin mu taimaka mu huda kasan nan cikin takaici. Mu ne diyan kasa domin mu so kasa mu huda kasan nan cikin takaici. Mu ne diyan kasa Nijar uwa mai ba da mama. Ba fada da malam ba kun san daren nake tsoro. Mai bugo da 'yan sanda karshe fadan ba zai kyau ba. Kun sanya dukkanin doka Nijar muna ta madalla. Dokar ku ba ta Allah ba ƙarya kuke mutan banza. Kun sanya gari ga hula daga an gan ku an ga 'yan banza. In kungiyar ta Allah ce ko wasu ba za ku yaƙen ba. Na gaida General Tani shi ne ce da ECOWAS. Ƙarshen harin kunan Nijar daga nan ba a ƙara ECOWAS. Na gaida jarumi gwarzo mai son kasan mu 'yan Nijar. Tara gamar kasa gwarzo mun san da ba a rena ka. Gagara mahasada shagaba Allahu za ya kare ka. Gwarzo uban maza Tani kai ke da nasara baba. Na ji wa'yansu na ta faɗa Tani yana gida kwance. Wai ya ki fita cikin fale yana tsoron a kama shi. Suna ta faɗa suna cewa ba za ya kare mulkin ba. Balle ya zo gaban taro tsoro yake a kama shi. Ƙarya kuke mutan banza Tani baya jin tsoro. Ya sha tabara har yasin ya tsallake mutan banza. Gagara mahasada shagaba Allahu za ya kare ka. Mu 'yan kasa muna san ka kwanta ka kara kwantawa. Aikin kasa ake Tani mu za mu yi shi ba wasa. Domin su san muna san ka manta da 'yan uba Tani. Su hasada suke Tani dan ka bage kanan sharli. Jara gama mu je baba kai ke da zamani Tani. Mun san da ba su san Nijar ba 'yan kasa bane na gari. Mun san da ba su san Nijar mun san su ba su kishin mu. Inda suna da kishin mu ba za su saka mu kunci ba. Amma da su ake zance wai za a yaki 'yan Nijar. Ƙaryar manafukan banza sun kai mu can ga ECOWAS. Domin a hambare Tani Allahu bai amince ba. Sun sanya dukkanin doka mun gansu su suke kuka. Sun manta jallake komai ba ECOWAS ba 'yan banza. Kai ya kuke mutan banza Nijar mu wuce da takunku. Kainuwa da shaida Allah ne ba wai da shan mutum ne ba. Na gaida General Tani shi ne ce da ECOWAS. Ƙarshen harin kunan Nijar daga nan ba a ƙara ECOWAS. Na gaida jarumi gwarzo mai son kasan mu 'yan Nijar.